Likita. Likita Malam Aliyu. Me ke tafi da ku? Me ke tafi da ku? Malam likita wannan bayan Allah mun zauna. Muna zaune da gida muna ci abinci. Ya isa. Calm down. Wallahi likita muna ci abinci a gida. Kawai sai jin yayi asiyawa. Ina ta barkin yaji ne zafi kum. Ga kuma zazzabi. Sai nace kai bar da in tauri malam likita. Gaskiya. Wataƙila Malam Aliyu hi ne likita wanda ake cewa na ko no baro ko menene ko kunun baro. Coronavirus. To haka. To haka. Yanzu ka kawo hi ne a auna. Na kawo a auna. Ba matsala. Dan samu. To madalla. Joseph, come out. Da Allah an samu wani patient ne da wuri. Ya isa. Kaga haka ko dinga yi. Kai kyauta wallahi. Wait. Za ka gane ko auna mana magani fasanta din nawa ne. Auna mana fasanta din nawa ne. To likita halbin ne zaka yi. Antivictus. Har ya je 190. Har ya je 190. Likita halbin ne zaka yi dole. Wannan ai da ita ake auna dan kana sa mana magani ya kai fasanta nawa. 190 ya isa. Ya tsaya a 190. Da ba ka ba da wuri ba. Antivictus yake da shi. Da sai ya je 200. Likita na gode wallahi. Da ya je 200. Kai kunun baro ko me? Coronavirus yawa. Aje mana mask din nan. Aje mana mask din nan. Kai likita Allah muku albarka. Akwai wasu muna can mun killace su. A can wurin aure. Yanzu ma zan je in nuna maka su. A gane. Kai. Wannan aiki ai ko likita. Mu za a can ba haidai bai mutu muna kallon. Kai sauri ka kawo shi. Da sai dai ka kawo gawo shi. Ai likitoci Allah ya taimake su malam. Ka duba ga yadda yake aikin nan dan Allah. Likita koko dai yake idan abu koko dai. Yana nan ka gane corona ce tana fita da peace yanda ya kamata. Ai ni likita da Hausa kan muna ne ya isa. Ka gani haka ya dinga yi fa. Allah ya isa. Haka ya dinga yi. Auna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To leko ga kwayar cutar. Leko ga ta kwayar. Zindindin. Ta fi rabin inci 84. To ka ga to Allah ce za ta fita. Allah ya kai mama dunguliya tiyala din ta fi 48. Ya yi aka yi har yi kamu da wannan kawai da zamanin nan. ɗazun nan ne kawai. Sai in nuna ma inda muka killace ɗayan shi ma. Sai karin cewa ban shi ya kawo daga nan sai mu sa kuma ɗaya. Ya killace tsawon sati 8. Sorry. Ina abincin nan? Ba mu nan. Wuri ne? Sorry. Wai mutum ne a cikin Tashi ka ci abinci. A'a. Tashi. Na goyi. Da Allah mana. Tashi mana. Ka dan taba koya ne. Wai likita ne? Wanda so ka goga. A'a ba haba in Allah da ba zan goga ba. Ya ka da wasu da yawa. A'a ba matsala. Da. Kai hakuri. Ba matsala. Kai. Ga abincin ga nan. Ga abincin. Zan ci. Daga bakin. What? Sorry. Allah kwanji da kawai. To, wannan ka ci gaba bari in je zan killace wani. Ka ci gaba da ci. Kuje. Kaga abinci a gidan dakta shikenan ta sauka dama yiwa nake ji yawwa bismillah bari ka ga mu cika cikin mu Lokacin sallah ba ya kusa wallahi. Duk mun gaji ne wallahi Shafi'u. Akwai gajiya irin wannan aikin naku kuna kwazo da likita. Wa alaikum assalam. Wa alaikum salam. Shafi'u Kaga gayu fa. gayu ha dakta Aboki na kaina. ya ake cikin Ta aboki na. shikenan kun bar mu muna harkar gayu ku yanzu kun samu aiki har kun samu ɗaukaka kuna maganin wannan cuta ta corona da ta dama al'umma a ƙasar wannan dakta gaskiya Allah sanya alkhairi ina alfahari da wannan abu ta mu kan mu gashi muna zuwa gare ka wanda kai ka san neman ka yanzu wahala yake yi gaskiya Allah ƙara iyayen mu albarka Ai duk faɗin garin nan nake gaya maka. Duk inda
inda ka ji an ce Dr. Aliyu likitan corona to shi kadai ne duk area nan saboda yanda suke bada himma wajen kare al'umma daga wannan sharrin wannan cuta wallahi ka gane to ai abubuwan da dole ne mun yi taimakon ba matsala bane wallahi amma ina zuwa bari da kona abu abokina ai dole ne ina a'udhu billahi to kaga na bar abinci na wannan marasa lafiya Malam Shafi'u Abubakar da ka shigo da Allah ba gaba abinci ana wai ba kai da ka san abinci ba ci bane ke yaushe ne daga zuwa harin da abinci an ci ai ni ne ba da wata matsala duk wai ya za ya ci guntun abinci ai Malam Shafi'u na kawo abinci na ba marasa lafiya da yanzu na ga babu yaka ce aljini su ne wannan to duk wanda ya ci abinci to da mu ai na masu corona ne duk wanda ya ci wannan abincin ai wannan wanda ya ci na masu corona wallahi dakta na masu corona ne wallahi na corona na masu corona to akai abokina wai ya kai me ya faru abokina ya kai kai ne abinci kai ne abinci shi